Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa yana son mutane masu adalci da kamantawa, akwai ayar da take cikin suratul al-mumtahina, wacce take kusa da suratul mujadila. Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa cewa bismillahir rahmanir rahim لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. حقيقة أبنجي سبحانه وتعالى بيهاناكو dangane da sha'anin kafiran da ba su yaƙe ku ba, ba su zo sun yaƙe ku a zahiri a addininku ba, ba su hana ku bautawa Allah ba, ba su kore ku daga gidajenku ko sun taimaka an kore ku daga gidajenku ba, to Allah bai hana ku yi musu kirki ba, ta hanyar in sun saki fuska kuma ku saka musu fuska, ta hanyar wato ba za ku taba musu dukiyarsu ba, ba za ku taba musu rayukansu ba. Idan wani abu ya same su na jajanta a jajanta musu, in wani abu ya same su na ci gaba a yi musu minna. wa tuqsitu ilaihim, kuma ku yi musu adalci. Adalcin shine bin dokar da Allah ya saukar wajen mu'amala da su, ko da wani abu nasu wanda bai shafi addini ba, bai maka daɗi ba, to kai musu adalci, domin inna Allah yuhibbul muqsitin. Hakika Allah subhanahu wataala yana son mutane masu adalci. Abinda ake nufi anan shine duk sa'ad da larurar zama ta haɗa ka da wanda bai yi imani da Allah ba, kuma aka yi sa'a ba ruwansa da kai, bai taɓa ka ba, bai taɓa addinin ka ba, bai taɓa maka dukiyarka ba, to adalci shine kai ma ka kiyaye masa nasa haƙƙin, ka zauna da shi lafiya. Yin hakan zai gadon maka da soyayyar Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya ƙaunace mu, ya sa muna cikin bayinsa na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.